wato abin mamaki ga addinin shi'a, karbala din nan ya kamata ma ko sunanta kakkaso, in dai har kana son imamul hussein sunanta ma kai baka sha'awa. gurin da za a yanka a kashe masoyinka bai kamata ka ji kana son gurin ba, inda da hankali. ba wai ka girmama gurin ba. sun ce lokacin da hussein suka zo gurin ya tambaya mai sunan nan gurin, aka ce da shi karbala, ya ce karbun wa bala kenan, ya ce bacin rai da bala'i kenan. haka suka ce ya fassara ya mayar da sunan gurin karbun wa bala. to kuma karbun wa bala ya zama akan zaka rika sujjada fi sabilillah, har ma ka ga cewa a masallatansu ana tanada ana ajiyewa, in ma ka zo ba ka da ita to ga ta nan wani ya tara wa fi sabilillah, sai ka dauka kai sujjada akai, in ka gama ka ajiye. za ka ga cewa yanzu abin nan inda za ka je masallacin madina, mabiya shi a madina za ka ga cewa in sun zo masallacin suna zuwa da wata karamar tabarma, ba sa sujjada akan shimfidar haramaini, sai dai su yi sujjada akan wata tabarmarsa da ya sakaɗo ta tun daga gida, akan ta zai sujjada, amma ba zai sujjada akan abinda sauran musulmi suke sujjada akan sa ba. to inda da hankali kamata ya a ce wannan guri ba guri ba ne da za ku yi farin ciki da shi, guri ne da koyaushe ku tuna shi za ku ji bacin rai da abin nan, amma ba ku rika yawo da ƙasarsa ba har ma ku ba ta fifiko, ku darajta ta, ku ɗora ta akan ka'abar da Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat maqamu ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Allah ta'ala ya yabi wannan gurin alqur'ani ce shine farkon ɗakin da Allah ta'ala ya aje wa mutane domin bauta. inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakka, wannan da yake makka mubarakan mai albarka ne, guri ne mai albarka, wa hudan lil alamin kuma shiriya ne ga mutanen duniya duka, bai ce banda mutanen karbala ba.